yanda ake sana'anta jahilci yanda ake sana'anta jahilci amma da shi karbabbe ya zama to karbabbe kuma abin da zai baka mamaki a jami'a aka fi kuma wanda suka fi yawan yi su ne wanda suka danganci sciences shi yasa ma a ƙarshen wato shi wannan bayan sun ce manufacturing ignorance manufa yanda ake sana'anta jahilci me isa yanzu fact or fiction wai science shin gaske ne ko kuma kawai wani abin shaci faɗi ne me yasa yanzu ba za mu iya gaskata science ba da malamai na jami'a suke rubutawa saboda me saboda su ne suka zo suka ruɗa waɗannan abubuwan ta kai ga cewa yanzu in za ka yi maganar wai suna kiransa misali artificial design wa tasmimu zaki kamar yadda suke faɗansu da larabci gwanan cewa wajen iya halitta kana yi a ƙasashen da suka zamanto sun yarda da evolution sallamar ka za a yi kuma duk ilimin ka na science ɗin nan an ruguza shi kenan kuma za a yi taimaka bita da kulli har sai an lalata ka dalili saboda za a mai da kai fitra kuma wannan shine zai sa idan ka kalli waɗanda misali ba su yarda da wannan consent din ba an sana'anta din to sai zamanto kuma ba su san na addinin Allah ba sai suka tafi wani nahiyar su ne in ka ɗauki misali 'yan India ko waɗanda suke bautar Hindu ko waɗanda suke bautar Buddha ko waye sai suka ce akwai tanasukhul arwah ai kai din nan da misali da in kai mutu kai abin kirki a duniya kaza zaka sake fitowa sai ka zama miloniya ko wani abin wanda shine dai dawowar sun yarda cewa za su dawo to amma kuma sai suka kaucewa hanyar dawowa haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.